Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatullahi fami barkamu da warhaka. Don ka ƴan uwa nan kira ne zani yi ga ƴan Niger da ƴan Najeriya gaba ɗayan mu. Wato idan rai ya zafi babu maganganun da ba su fitowa. Muna kira ga matasan mu na Niger da Najeriya ku sa ruwan sanyi cikin maganganunku. Niger da Najeriya ko an so ko an ki ƴan uwa muke, uwan mu guda uban mu guda. Wato wanga abun wani sharri ne na mulkin mallaka na turawa wanda sai kun kwantar da hankalinku, sai mun kwantar da hankalinmu. Kada mu ɗauka cewa wanga abun zai taso haka tsakaninmu na zage-zage da sauransu ya tsaya a haka, ƙarya ne. Niger ƙasa ce wadda ta taso ta yaƙi turawa a lokacin da turanci da turawan mulkin mallaka ke mulka Afirka gaba ɗaya. Niger ta kora su. Najeriya kuma ƙasa ce makwabciya 'yan uwa wanda idan muka yi wasa akwai wani ambasadan zaman lafiya na Niger wanda na ga yayi wani short video yana magana akan cewa da Niger da Najeriya duka ɗaya ne, kuma wannan zage-zagen bai kamata ana yin saboda mun bai da amfani domin ba zai haifar da Najeriya ɗa mai ido ba, haka ba zai haifar da Niger ɗa mai ido ba. To na farko dai dama dai kamar yadda na faɗa kuma zan ni ba na cin waɗanda suka yi zage-zage, ni dai gori aka yi kuma na mayar shikenan. Sannan abu na gaba, lallai wannan bawan Allah ya hoɓɓasan da ya yi mu muna bayansa saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, ko ɗan Najeriya ya so ko ya ki dole ko kai baka da ƴan uwa a Niger, ƴan uwanka ƴan Najeriya suna da ƴan uwa a Niger. Kuma ɗan Niger kowaye ya kwana yana cewa ba shi ba ƴan Najeriya akwai iyayen abokansa, na faɗa kuma na maimaita. Sannan wannan mutumin da yake ƙoƙarin cewa lallai a zo a tattauna da waɗanda suke wannan zage-zagen, domin dama ni waɗannan masu zagen tuni na yi condemning ɗinsu, ni ba ma sa layi na dama ba abu ɗaya da suka yi wanda ya burge ni. Saboda haka kuma lallai muna bayansa kuma za mu mara masa baya wajen ganin duk wanda zai zo ya ci mutuncin ɗan Najeriya ko ɗan Nijar ta fuskar wannan zage-zagen dole za mu yi ƙoƙari mu ga ya za a yi mai takilin wannan abin. Wai da ko za ku wani zai ci gaba da kafa bidiyon mu yana zagin mu, ka daɗe baka zage mu ba. Dama mu zagi na faɗa muku dama mu bai dame mu ba, ka daɗe. Amma dai mu abin da muke yi duk wanda muke so wallahi ba muna son sa bane saboda muna tunanin nan gaba zai iya mana amfani. Muna son ka ne kurin dan Allah, dan addinin musulunci ya haɗa mu da kai, wallahi banda haka ba wani abu da zai haɗa mu da kai har da za mu tsaya muna dagewa cewa dole sai mun yi ƴan uwantaka da kai, sai mun tafi tare da kai. Addini ya haɗa mu da kai, saboda haka ko ba komai kalmar la ilaha illallah ta girmi komai, ta yi gaba. Sannan abu na ƙarshe da nake so ne magana a kai, duba ga yana da kyau mutanenmu a mara wannan mutumin baya, duk mai son ya ga an zauna lafiya tsakanin mutanen kirkin Niger da mutanen kirkin Najeriya. Lallai ni ina roƙon alfarma gurin wa'innan musamman yaranmu da kuke wannan irin zage-zagen kuna daga ta waɗancan. In dai mutum musulmi ne shi kuma a cikin mu yake, in dai yana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama so na gaskiya ba ƙarya yake ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallama bai koyar da zagi ba. Saboda haka kuma yana da kyau ku dakata haka daga zaginsu in har kuɗin masoya Annabi Muhammadu ne da gaske. Ku dakata haka don ƙaunar da kuke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In sun zage ku bar su. Duk wanda ya zage ka baka rama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ubansa ya zaga. Amma idan mutum ya zagi ubanka sai ka rama, to wallahi Annabi ya ce duka kai ka zagi ubanka shi ma ya zagi ubansa. Saboda haka yana da kyau ku ci daraja, ko in ce su ci daraja, su ci matsayi nawa na addinin musulunci da ya haɗa mu. Kuma duk wanda ya ci gaba da yin wannan zage-zagen musamman mu yaranmu na nan Najeriya, to wallahi shi yake nuna baka ganin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ya hana ka irin wannan. Saboda haka dole duk masoyin Annabi ya dakatar da wannan zagin. Wanda ya ci gaba shi yake nuna cewa ba masoyin Annabi bane kai, saboda haka ka je can kai da shaidan ku je can ku karata. Saboda haka da wannan kuma muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya tsakanin Niger da Najeriya, ko tsakanin duk waɗanda suke neman zaman lafiya da mu, waɗanda suke neman mu da fitina, kuma Allah subhanahu wataala ya tura musu fitina su can kansu. Wassalamu alaikum. Ya zama guda uku ne ko? In kun zo za ku editing sai